To salamu alaikum, za mu so mu ji sunanki, me sunanki na gaskiya? Malama Fatima Sakibu, shekarar ki nawa? 14. To gashi wannan aikin na tile a dai al'adance namiji ne ike, kuma a namijin ma sai wanda ya kware a gini. To gashi nan kina yin tile haka a makota da 'yan uwa da musamman kaman gidan kakaki. To waye koya miki wannan aikin? Ba wanda ya koya min, wallahi tashi ne koya. Kin tashi da yake mahaifinki yana yi sai kiga yana yi. To banda wannan kin taba yin wani? Na ga kwanaki kamar kin yi wani ma mai zane haka mai kyau a cikin bayan gida. To gwamnati ba taba gayyata ki ba, ko Freedom Radio ko Arewa a yi interview da ke? Ba taba yi ba? To in Allah yadda za a yi nemi hanya a yi interview duniya ta sanki. To yanzu a matakin karatu a aji nawa kike a secondary? Kina JS3 ko? Da kina WTC, kuma kwanaki wani kwamishina ya miki alkawari za a kai ki science school. An kai ki din ko dai kawai magana ce ta siyasa? Ba kai ki ba ko? Don Allah ya za a samu mahaifinki sai a shiga rediyo sai a yi musu tuni, tunda suna yi din suna taimakawa mutane, sai a ce musu wannan yarinya ce da take dan aikin basira, kuma ita ce ya mace ta farko a Afirka da ta fara aikin wannan tile, kuma tana da karancin shekaru, ta fara zuwa shekara 12, yanzu ga sha ta kai wajen 13 zuwa 14. To za mu taimaka ma, za mu musu tuni ko da a gidan rediyo ne. To misali yanzu kamar yanzu wannan tile din da kike yi, to wa yake kwaba miki simintin? Ok, abban ku ne leburan, ke ce birkilan kenan ko? To yanzu wannan kamar yanzu idan kina yi misali yanzu ba injiniyoyi suna da sutura ba na aiki, ke sai ki sa hijabi da dogon riga, ba za a dinka miki ko dan irin biri da wandan nan ba ki dinga yi da shi? Irin na kayan injiniyoyi za a dinka ko? To ba da ma, me za ki ce masu kallon mu yanzu? To mun gode, Allah ubangiji ya miki albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa wannan abin zai zama to hanyar cin abincinki da ke da zuri'arki. Mun gode. Sunana Bello Ibrahim Biliyo.